kana taɓa shehunsu da suke karramawa, to babu abin da za su jefe ka da shi shine kawai su ce ka taɓa annabi. Saboda cewa ka taɓa annabi, to duk musulmin duniya za su waiwayo a kanka. Amma in shehu shi kaɗai kake taɓawa, to dama an riga an san wannan wani abu ne wanda wasu sun yarda da shi, wasu ba su yarda da shi ba. Amma in dai ka ce waɗannan siffofin da kuke ba shehu nan siffofin annabi ne, ko siffofin da kuke ba shehu nan siffofin Allah ne, kana faɗar wannan to sai a ce ka zagi annabi. Lafazin kalmar zagin annabi tana ma ɗan bid'a sauƙin faɗa a baki, sauƙin faɗa gare ta a baki. Ba zai yiwu babanka a cikin unguwa ba ka riƙa tara yara kana cewa kun zagan man uba, kuna zagin babana. Wannan kana raunana kima da daraja ta mahaifinka a cikin unguwa. Amma wannan kalma ta cewa an zagi annabi, ɗan bid'a ta ne mai sauƙin faɗa, kuma kalmar tauriya yake yi da ita. Ba annabin yake nufi an zaga ba, shehunansu ne da waliyansu da suke bauta mawa su suke nufi an taɓa. Inda ba don su ba su ake nufi ba za su riƙa shelar zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Lafazin wannan ma ya riƙa fitowa, inda sun san abin da malamai suka yi magana akan hukuncin wanda ya zagi annabi, da ba za su riƙa wasa da wannan kalmar da lafazin zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Akwai malaman da suke gani duk wanda ya zagi manzon Allah